A nan arewacin Najeriya akwai misconceptions da yawa da ake cewa ai sai kin yi aure za ki fara tara dukiya ko kuma za ki fara gina kanki. Yanzu a tunaninka a wane age ya kamata ni a matsayin ta mace na fara gina rayuwata? Wannan misconception din kusan akwai za a iya cewa misconception amma ni a fahimta ta shi ne tunda addini da al'ada yana tasiri akan mu mutanen arewa. So kusan ko da yaushe ana kallon cewa darajar mace in dai ba gidan mahaifinta ba so gidan mijinta. Amma kuma maganar tara dukiya ko investment har in akwai source of income misali sustainable source of income wanda za a ce suke mace tana aiki ne tana kasuwanci ne ko a gidansu ko a gidan mahaifinta duk wannan abin zai bata dama ta wannan har inda ba zan ce age bane ko shekaru ai ba a cewa mutum is too early mutum ya tara kuɗi babu wannan zancen magana ce kawai ta idan mutum yana source of income na halal dinsa da zai iya maintaining ta investing ni zan ce ba shekara kawai in ma shekara 13 ne 15 ne 20 da kaza ne babu time har in dai akwai source of income wannan source of income din da ya zama tabbata cewa is sustainable za ki iya zuwa ki siye ƙasa na tsawon lokaci to a kowane lokaci ba har in dai mace musamman a wannan condition da za ta iya siya mini why not